Assalamu alaikum guys, barkamu da sake haduwa a wannan tasha ta mu ta Hausa Trading Hub. Kamar yadda kuka sani dai ni ne naku Sale Ismail. A yau topic din da zamu shine yadda zaka bude demo account a Forex. Idan kun kula anan za ku ga na rubuta muku MT5 da MT4. Sannan kuma akwai shawarar da nake so in baku beginners wanda suke koyar trading na Forex ko crypto. A duk lokacin da ka zo za mu ce kawai kai bari ka soma da real account. Idan ka soma da real account zaka dinga rasa da abin da kake da shi ne saboda baka da skill da zai shiga kai trading, baka da iyawa wacce za ta sa kai trading. Da haka sai ka je ka buɗe demo account ka dinga backtesting na abin da kake koya. Shine zai fiye ma kuma shine zaka dinga fahimta abin da kake koya yana aiki ko kuma baya aiki. Amma ba zai a ce kawai da ka zo kawai misali a ce yau 1 week ka soma trading Forex a ce ka soma trading Forex ka soma zuba kudaden ka ba. A'a, Forex zai dauke ka lokaci saboda duk wani kasuwanci da ake yi na duniya ba zai a ce kawai one time ka soma one time ka yi grow ba. Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai ka tsaya ka koya. To wannan shine beginners. Insha Allah na so muku yadda zaka buɗe demo account, da yadda zaka dinga buɗe order, da yadda zaka dinga closing order. A nan za ku ga meta 5 da meta 4 kowace aikin ta ɗaya ne, kawai dai ita MT5 an fi zamanantar da ita akan meta 4. amma yanzu yauwa gashi nan na shigo cikin meta 5 din meta 4 dina, da na ga muku da meta 4 zan yi amfani. Ready idan ka shigo cikin kamar yadda dai nake ga muku daga farko, trading Forex ba wai dole sai kana buƙatar computer ko wani abu ba. Da wayarka kaɗai zaka iya trading Forex kuma zaka yi making profit idan kai focusing akan wani skill da kake ginawa. Yanzu gashi anan na shigo cikin meta trade 4 dina. A duk lokacin da ka shigo in dai sabuwa ce bata taɓa buɗe komai ko ba a sa mata komai ba, za ku gani anan an sa muku gashi nan ba account ba komai. Idan ka shigo nan magun candlestick na za ka ga ba komai. In ka shigo alama arrow din nan gun order din nan za ku ga ba komai. To yanzu abin da zaka yi idan ka dawo gun quotes din nan, ga wani abu nan daga gefen quotes din mutum sai ya danna shi. Idan ka danna shi za ka ga gashi nan daga nan dan alama hoton mutum an sa login to exit account or open a demo account, to exit account or open a demo account. Yanzu sai ka danna get starting din nan. Yanzu gashi nan mun danna get starting. Da a ce akwai alamar saving din wani account to da zai nuna mana, amma tunda babu, ga wani button nan anan wannan plus sai mu danna shi anan. Na sama muke buƙatar mu shiga saboda shi na ƙasa idan kana trading ne da brokers kana so ka connecting, gashi nan za ku ga an sa connect to the broker of your choice, use your login passport to connect the brokers. To ba za mu shige shi ba. Na sama za mu shiga open a demo account. Gashi nan yanzu mun shiga open a demo account. Nan wannan step din nan na wani na FBS na real account da nake amfani da shi. Amma yanzu wannan na ƙasa na za ku ga an sa meta quotes demo software din nan, to shi za mu zo mu danna. Gashi nan mun danna already. Tunda mun danna a nan gun mutum yana buƙatar ya zo ya sa suna. Nan mutum zai sa sunansa, za ku ga already ni gashi na sa. Ƙasan nan za ka zo ka sa number wayarka, ƙasa email, sannan nan gun kala kuɗin da kake so ka dinga amfani da shi a ciki wanda za su baka a demo account shi ake so. Ko ka sa USDT, ko ka sa Euro, ko ka sa Sefa, ko ka sa JPY yen kenan, ko ka sa OTF. To mu bari mu sa USD JPY sai yafi, tunda dai bari mu sa USD dala kenan tunda sai yafi, tunda mu mun fi lissafa mu da dala. Sannan kamar yadda nake gaya muku, idan za ka yi amfani da demo account kar ka dinga amsa kuɗi masu yawa, saboda idan ka amshi kuɗi masu yawa ba za ka dinga understanding ma kana making ko kuma analysis ɗinka yana aiki. Amma me, ka nemi kuɗi kaɗan kamar dala 100 zuwa dai dala 1000 zuwa 2000 zuwa 3000, kai ya wuce haka. Saboda sai kai kokari da abin da kake koya, sai ka dinga kokari kana bin rule naka, ka samu kamar da dala 3000 nan zuwa dala 5000, kaga kwana nawa ne zai dauke ka. Idan ka yi loss ɗinta sai ka sake amso ta, ka sake gwada, tunda ai beginners ne kai ba komai ko da ka losing din su kuma kuɗin demo ne, ba wai za ka ji a jikinka ba. Abin da ake so ne kawai ka dinga kokari kana backtesting na abin da kake koya, kana gwada dai wani abu da ka sani kana koya. Yanzu misali gashi nan sun nuna mana ma amshi dala 500 ko 100 ko 50 ko kuma dala 100 dai gashi nan dala 10,000. amma mu kamar yadda nake gaya muku za mu amshi mafi karanci ne daga ciki. Gashi nan sun sa dala 5000, sama kuma sun sa dala 10,000. to bari mu danna dala 3000. gashi nan yanzu tunda mun kammala komai da komai sai mu danna create account. gashi nan account din mu yanzu ya kammalu, ga komai sun bamu, ga passport da zamu iya ajiye shi ko da wani lokacin. Yanzu gashi nan sunana ya fito da komai. Idan mun zo nan gun order zamu ga gashi nan sun mana deposit din dala 3000. Yanzu wannan dala 3000 da ita zamu je mu dinga trade na demo din mu. Normal demo money ne, ba wai real money bane ba, demo account.
amfanin demo account daman mu dinga gwada abin da muke koya, kun ga ba tare da sai mun sa kuɗin. Yawwa kamar yadda dai kuke gani gashi nan har mun shigo cikin Euro USD, sannan nan kuma akwai GBP USD, gashi nan har zuwa JPY USD CFA duk dai gashi nan. Yanzu anan sai mutum ya zaɓi kalar pairs ɗin da yake so, kalar pairs ɗin da yake so ya trading a kai. Yanzu mu bari mu choosing Euro USD, sai mu danna new order a nan gurin. Gashi nan already ya fito da komai da inda za mu sa lot size ɗin da muke so mu yi amfani da shi, da kuma stop loss, zuwa ina ne market za ta yi out da mu ko kuma zuwa ina ne market za ta yi TP da mu. Yanzu a nan gun shine nan gun shi ake cewa lot size. A nan za mu saita lot size ɗin da muke so mu yi amfani da shi. Yanzu za a ce akwai wanda za ka ga suna using 0.01 lot size masu ƙaramin account kenan, amma tunda mu kun ga mun amshi account 3,000 mai dala 3,000 a ciki, to a ƙaramin VIX haka za mu yi amfani da 0.0 lot size tunda a hankali muke so mu bi don mu grind ɗin wannan dala 3,000 to dala 5,000 ko zuwa 6,000. Sannan a nan gun da ka tashi za ka danna plus ɗin nan zai nuna ma farashin da coins ɗin yake ciki. To a nan gun bari mu canja tunda dai buy, misali a ce buy zamu, to kun ga TP ɗin mu zai increase ne, shi kuma stop loss ɗin mu za mu sa shi ya ƙasa. Yanzu gashi nan na mai da nan 3 a maimakon da 2 yake. Shi kuma nan gun za mu ja shi baya ya koma 1, shine stop loss ɗin mu misali kenan. To yan zan zo danna buy, gashi nan na danna buy, gashi nan yanzu na cikin order, gashi nan yanzu ana tafiya da mu. Gashi nan yanzu duk inda market ta moving to mu ma muna ciki, market nan za ta dinga tafiya da mu. Yanzu nan gashi mun zo mun yi open order kenan, to misali a ce ko da market ba ta taɓa stop loss ɗin mu ko profit ɗin mu muna so mu cut order, to sai mutum ya danne kan nan, gashi nan za ku ga an sa closing order. Closing order, gashi nan mun zo mun yi closing order gaba ɗaya mun rufe ta. Kana cikin profit ne ko loss, gashi nan mu dai kawai mun rufe ta, mun fasa trade ɗin, ko kuma muna cikin profit ne ba ma sai ta je zuwa TP ɗin mu ba, kawai mun yi closing ɗinta ne, ko kuma ba sai ta je zuwa stop loss ɗin mu ba, muna da confirming sai an taɓa shi, to kun ga mun yi closing ba ma sai ta je ta taɓa stop loss ɗin mu ba. Wannan shine example. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Abin da muke so shine kawai ku mana subscribing, ku mana liking. Insha Allah bidiyo na gaba da nake so muku shine akan leverage, menene amfanin sa da yace yake aiki da komai, da me riskin sa da komai insha Allah. Peace.